Barkanku da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Online. Bidiyon mu ne muna ɗauke da bidiyo na yadda mutum zai samu data mai sauƙi da layinsa na MTN. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, in yau ne farkon zuwan ka danna mana subscribe din da like da comment da shi. To abu na farko da zaka ga yadda zaka samu 1 gig a naira 200 sai ka danna star 312 sai ka danna 65 sai ka danna star sai ka danna 2 sai ka yi selection ga 1 gig a 200 kuma invalid for 7 days. Sai ka zo ka amfani da wannan kuma za ka samu 300 MB a naira 50 sai ka danna 344 sai ka danna 2 sai ka danna star ka danna 1 ga 300 MB kuma wannan sai ka danna 121 sai ka danna 248 bayan ka yi clicking kuma wannan za ka samu 13 gig a 7 day kuma wannan gashi nan dai. Bacin haka sai ka yi amfani da wannan 312 65 ka danna 3 ga wannan shi kuma za ka samu 4 gig 1 month then 30 invalid for 30 days 4 gig a 1000. Still sai ka zo ka ƙara amfani da wannan mai 121 sai ka danna kai clicking. Da farko kana son data mai sauƙi zaɓi na 4 number 4 ɗin nan sai ka zaɓe smart data ɗin nan. To in ta 30 days kake so sai ka danna number 4 shi ma. Daidai da yanayin tsarin datar kai za ka gani gashi nan wannan za ka ga 6,039 gig ga wannan kuma 10,000 ne 53 gig a 30 days kenan sai ka yi back danna 0 sai ka zo 14 days ka zo zaɓi na 3 shi ma ga yanayi da tsarin yake kaga 3,000 za ka same ta za ka samu 4 gig 14 gig da 3,500 za ka samu 70 gig ga nan wannan tsari na 40 days kenan sai ka danna 0 ka koma baya sai ka zo ka zaɓi number 2 over ɗin nan 7 day kenan kuma kaga 7 gig a 1,500 sai 2 gig a 13 gig a 2,000 sai ka danna back ka koma ƙara danna 0 ka koma sai ka zo top deal ɗin nan ko kuma ka danna data for me number 2 zaɓi na 2 shi ma gashi nan a 1.5 a 300 2 gig a 500 shi ma dai 7 day ɗin ne ka danna back ka koma sai ka ƙara koma top deal ɗin nan top deal for me shi ma sai ka taɓa lokaci ya ƙure. To gashi nan dai yadda za ku sai data da mai sauƙi da layin ku na MTN. Kar a manta da subscribing da like da comment da share. Mun gode sai mun ƙara saduwa da ku a cikin wani bidiyo ta Crypto Hausa Online.